Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, za ku saurari tafsirin karatun Alkur'ani mai girma, wanda Alhaji Nasir Ibrahim Fedeji na Stab SD Nijar ya ɗauki nauyi. A karamakallahu bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa usallim ala ashrafin nabiyyina wa as'adil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Allah da taimakonsa ya ƙara haɗa mu da ku a wannan rana ta ranar Juma'a, wacce ita ce ta yi daidai da 17 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam 1447, wanda kuma shi ne ya daidai da 6 ga watan March shekara ta 2026 miladiya. A wannan bigire mai albarka na masallacin Juma'a na Jami'ar Northwest University wanda ke garin Kano a tarayya ta Najeriya, domin ci gaba da gabatar da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke yi a kowace shekara ga 'yan uwa mata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi aikinmu, ya datar da mu, ya ba mu damar yin amfani da dukkanin abin da za mu ji, ya kuma mu yadda mu faɗi daidai, ya kuma kautar da lafazanmu da dukkanin wata zalla da kuma tuntuɓan harshe, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Bayan haka, idan ba a manta ba, mun tasan makaratunmu a cikin suratul Qasas, wanda muna cikin yin bayani akan abubuwan da suka faru da Ƙaruna a lokacin Annabi Musa alaihi salam, wanda Ƙaruna mun yi bayanin cewa da ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da suka bi Annabi Musa ne. To lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa arziki, ya ga ya ba shi kuɗi na duniya, sai wannan ya sami guluwi, sai ya sami gururi a cikin zuciyar shi, sai yake ganin fifiko ne Allah subhanahu wata'ala ya masa akan Annabi Musa. Wannan dalilin ne yasa ma ya ba shi kuɗi, shi kuma Annabi Musa aka ba shi annabta, kuma dukkanin wanda aka ba wa kuɗi yana gaba da wanda aka ba wa annabta, shi a ganinsa kenan. Wannan yasa sai ya bijirewa Annabi Musa alaihi salam, har wasu malaman suke ba da kissoshi daban-daban, wanda mun kawo ɗaya daga cikin kissa wanda shi Ƙaruna ya yi amfani da ita, wanda shi Ƙaruna abubuwan da suka faru da shi da Annabi Musa a tsakaninsa a wancan lokacin. To mun karanta a jiya cewa ɗan Ƙaruna ya kasance yana buga ƙirjinsa yana cewa dukiyar da Allah ya bashi ne da saninsa, ma'ana da wayansa da dabararsa da kuma sanin makamar aiki, wanda na yi magana cewa wannan yana daga cikin dalilin da yake faruwa da dukkanin mutane mafiya yawan masu kuɗi suna faɗawa a cikin wannan kurakuran, suna ganin kamar Allah yana bayarwa ne ga wanda yake so kawai, amma wanda Allah baya so sai a bashi talauci. Kuma wannan yana daga cikin kurakurai, yana kuma daga cikin sababin da yake janyo ni'imar arziki ta gushi. Lokacin da Allah ya baka kake tsammanin kai ka isa ne, to kuma shi Allah wanda duk ya ɗaga kai a gabansa ya ce ya isa, sai Allah ya dankwafar da shi. Amma idan ka dankwafa ka yadda baka isa ba, sai Allah ya ɗaga. Yau za mu ji irin yanayin da shi Ƙaruna ya kasance yana ciki a lokacin da Allah ya ba shi. Da haka malam zai karanta mana daga aya ta 80, fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Fadin Allah, fa kharaja ala qaumihi fi zinati. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون
مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, a lokacin da annabi Musa ya yi wa Ƙaruna gargaɗi cewa wannan fasalin da ka ɗauka ba shi ne salo ba, na gaya muku kissa da malamai suke kawowa a ƙarƙashin wannan aya na cewa sun yi gaba da shi da annabi Musa, har ta kai wannan yana cewa kowa ya yi addu'a a gani addu'ar wa Allah zai karɓa. A wannan lokaci sai Allah yake gaya mana fakharaja ala qaumihi fi zinati. Ƙaruna rannan sai ya fito a cikin al'ummarsa yana mai ado, ma'ana yana cikin kyau, irin yayi shiga wacce take shiga ta bugawa. A misali, ya hau dawakai, wasu malaman suka ce ya hau dawakai da ababen hawa sun kai 70,000, wasu suka ce sun kai 40,000, wanda aka sa musu kayayyakin ado jajaye a kansu. Ya fito yana tinƙaho yana tafiya. Kun dai san inda mai mulki yake fitowa idan zai fito da dawakai da ado. To shi ba mai mulki ba ne, amma kuma mai kuɗi ne. To ka ƙaddara mai kuɗi ya fito da dukkanin kayan alati na dawakai yana tafiya. A lokacin da ya fito, akwai mutane daga cikin mutanen annabi Musa alaihi salam da suka gan shi, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya. Allah ya ce sai wa'annan wanda suke son rayuwar duniya sai suka gan shi ya fito da walwali da ado da kayan alatu ga alamu na dukiya, sai suka ringa cewa ya laita lana misla ma utiya qarun. Kai can mu, ina ma mu ma za a ba mu arziki irin wanda aka ba Qarun. Ai innahu ladhu hazin azim. Lallai shi Qarun kuwa raban da isamu a duniya rabo ne mai yawa. Anan zamu gane wani abu. Dan adam so da yawa idan ya kalli zahirin ni'ima sai ya raina ni'imar da yake ciki, sai ya ɗauka waccan ni'imar ta fita su. Mutum Allah zai yi shi mumini, Allah zai ba shi lafiya, ya ba shi nutsuwa a gidansa da kwanciyar hankali, bai rasa ci ba, bai rasa sha ba. Amma idan ya ga masu kuɗi, sai idin ga raina ni'imarsa yana cewa ina ma zai zama irinsu. Wani mai kuɗin, idan da za ka ji wani irin kuɗi ne, musamman a wannan zamanin, za ka so gwanda da Allah bai baka irin tasa ba. Wani idan da za ka san mai zuciyarsa take ciki a lokacin da ka gan shi da kuɗin, za ka so inda za a baka kuɗin a ce ga zuciyarsa irin taka ce, za ka so gwanda Allah iban mai tasa ya ban mahalin da kake ciki. Wani idan da za ka san wani irin sakamako zai fada lokacin da ƙarshensa ya zo, za ka so gwanda da ba a jarrabe ka an baka irin wannan kuɗin. To amma me yasa ba za ka roƙi Allah alkhairi ba duniya da lahira, sai ka kawai mai kuɗi ka dinga cewa ina ma irinsa ne kai. Har wasu malaman ma suke ganin in kana wannan ma ya zama hassada ce, yana daga cikin babi na hassada. Saboda idan ka kalli wani mutum specifically ka ce irin nasa kake so, to hassada kake masa. Wani ba za ka nema daga falalar Allah ba, ko ya baka ƙasa da nasa, ko ya baka sama da nasa, dan me shi irin nasa. Ba zan manta ba da za ka ga idan an wuce da mota, sai ka ga ana cewa Allahumma kaza. Haka da ake yi. Ko idan mutum ya wuce da kuɗi sai ka Allahumma kaza. To har yanzu ana yin irin wannan. To yanzu abubuwan ma sun ƙara canjawa, yanzu hanyoyin samun kuɗi sun ƙara lalacewa. Tunda duniyar ta nuna sai kana da kuɗi kake mutunci,
to kowa ya fita daga hayyacinsa neman kuɗi kawai yake ta kowace fuska, don haka kakka ga wani kuɗi yanzu ya burge ka. Wallahi malam idan kana jin labaran wasu masu kuɗin, wani zai ce ma wallahi ga kuɗin ga komai amma baya samun nutsuwa, saboda hanyar da aka samu kuɗin ba wacce Allah yake ba da nutsuwa ba ce. Sai ga mutum ya samu kuɗin, sai ka ga an ce ɗansa wannan ya kamu da ciwo kaza, wancan ya kamu da ciwo kaza, wata rana sai ka ji an ce motocinsa sun tafi guri kaza sun yi accident, wata rana ka ji an ce custom sun kama kayansu, a haka kuɗin za su ta lalacewa, kai kana ganin yana hawa mota abubuwa sun dame shi har su ƙare ya dawo abin tausayi. To irin wannan da suka ga ƙaruna ya fito a irin wannan yanayi, sai suka irin burin nan na ɗan adam, ina ma irin sa ne mu. To da Allah ya tashi sai ya sa aka yi musu faɗa nan take. Su waye suka yi musu faɗa? Mutanen da suke cikinsu, waɗanda su kuma sun san lamarin Allah daban yake da lamarin mutum, waɗanda sun san cewa duniya ba wani abu bace a gurin Allah. Sai suka ce wailakum thawabullah, suka ce kai canku da kuka faɗi wannan magana, ai thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Ladan da Allah zai baka idan ka bi shi, ka tsaya kai biyayya a duniya, ka tsaya ka bauta masa, ya fi dukkanin wannan abin da kake buri Allah ya baka. To malam ya za ka haɗa da duniya da lahira? Ya tabbata fa a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, Ubangiji da kansa yake cewa, a'attu li ibadiyas salihin, nayi wa bayina salihai wani tanadi, ma la ainun ra'at, abinda ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, abinda kunne bai taba ji ba, wala khatra ala qalbi bashar, abinda zuciya bata taba darsawa ba. Wayannan abubuwa guda uku, ka kalli duniya da Amerikanta da Ingilanta da Faransanta da Europe ɗinta da ƙasashen Larabawanta da dukkanin kayan alatinta, amma Ubangiji ya ce tanadin da iwa bayinsa na gari ido bai taɓa gani ba. In an ce duniya ba ana nufin kai ɗan Najeriya ba ka taɓa gani ba, duk wata ƙasa da kake gani ta samu ci gaba to su ma ba su taɓa gani ba. Wala udhunun sami'at, ido bai taɓa ji ba, kunne bai taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi bashar. Wanda kamar yadda ya zo a hadisi, mafi ƙarancin manzila ɗaukaka a gidan aljanna shine wanda aka bashi gida irin duniya so 70. Malam da Allah bai abin kamar yama yawa ko? A ce a ninka ma duniya da kayan alatinta da walwalarta da jin daɗinta so 70, to wannan shine talakan aljanna. To ya kai Allah ya yarda kana zuwa masallaci kana karanta Qur'ani, dan kaga wani yana da kuɗi watakila kuma yana bishashi sa kawai ka dinga cewa ina ma kai ma a baka irin nasu. Ka bar wannan tanadin ka ɗauki wannan kenan. Allah ya ce wa mal hayatu wa fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Ai ba sa haduwa. To taimakon da Allah yi su wa'annan mutanen da suke da ilimi a lokacin sai suka ce a'a kai canku wannan magana ta girmama. Ai ladan da Allah ita na da muku za ku je ku samu bayan kun mutu na biyayya da yadda da kuka yi da Allah shi kaɗai ne abin bauta. Ai dai yafi wannan. Liman amana wa amila salihan. Sai suka ce amma fa wala yulqaha illa as-sabirun. Ba wanda ake bawa wannan sai masu haƙuri.
to alha'u anan ko in kaga dama ka fassara ta da cewa bala yulqaha illa as-sabirun, ma'ana babu wanda ike samun wannan tagomashin da na ranar lahira da Allah ike bayarwa na aljanna sai mutanen da suka yi haƙuri. Ko kuma in kaga dama ka fassara ta da cewa wala yulqaha illa as-sabirun, ai kalmar cewa san duniya shi ake gabatarwa, san lahira shi ake gabatarwa akan san duniya. Babu wanda iya yadda da wannan ike karɓa wannan sai mai haƙuri. Kuma haka ne malam, in ba mai haƙuri ba kowa ne yake yadda da lahira ta bi duniya. Yanzu dan Allah ba ku gane wani abu cewa da yawa mutane faɗar yadda da tashin alkiyama da lahira muke yi a baki, amma baya cikin zuciyarmu. Idan ka ga yadda mutane suke zaluntar mutane, suke cin hakkin mutane, idan ka ga yadda shugabanni suke yin shugabanci na zalunci da sunan kuma su musulmi ne, kuma mutane suna cewa Allah wadai, Allah ya isa, kuma ba a damuwa, kai ka san cewa akwai alamun ba a gama yadda da tashin alkiyama ba. In ku an yadda, to akwai abin da ake da shakku a cikinsa, kamar ba zai yiwu ba. Wannan ƙididdigar na kowa sai ya biya abin da yake, kuma an yadda cewa in za ka biya babu kuɗi a can. To ka ku ta ina za ka iya yin irin wannan ɗaukan hakkin ka tafi da su? Wannan yana daga cikin abin da yake tsorata na ga irin wannan. Shaiɗan ya riga ya yi nasara da mu. Allah ya datar da mu. Malam sai Allah ya ce mi. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da gaya mana, bayan ƙaruna ya yi wannan mulki, ƙaruna ya nuna cewa ga abin da ya faru, soyayya Allah ce ta sa aka ba shi dukiya, rashin soyayyar Allah ce ta sa annabi Musa ya gaza samun dukiya sai ya samu annabta. Sai Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, dan haka muka shafe shi da gidansa a cikin ƙasa. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, ba shi da wata ƙungiya ta ‘yan uwa ko ta dangi ko ta wasu al'ummai ko mabiya wanda suka isa su taimake shi a wannan wajen da Allah ya mai wannan halakar, wanda ba Allah ba. Allah ya ce wa ma kana minal muntasirin, ai bai ma kasance daga cikin waɗanda za a taimaka ba. To kun ji fa inda Allah yake sakamakonsa. A nan da yawa malamai suna ta kawo dalili, na faɗi kissa a ran nan da ta sa aka yi wa ƙaruna wannan halakarwar. Ibn Kathir al-Makki ya ƙara rawaito wata kissa wacce ta ce ita ce ra'ayin wasu daga cikin masu tarihi, dalilin da ya sa aka halakar da ƙarun kenan. Suna ganin ba waccan bace.
an ce da waccan kissar ta farko da ta bi duk sun haɗu akan cewa addu'ar annabi Musa ce ta sa aka halakar da Ƙaruna. Saboda ya baki ƙarji yana ganin shi ya fi annabi Musa gata a wajen Allah. To Ibn Kathir ya kawo cewa an karɓo daga Imam Abdullahi ɗan Abbas da As-Suddi cewa Ƙaruna ne ije isamu wata mata karuwa ibata kuɗi. Kun ji malam wai ashe tun a wancan lokacin wai ana yin blackmailing. Ya bata kuɗi akan ta zo ta ɓata wa annabi Musa suna a gaban waɗanda suka bi shi na banu Isra'il. Annabi Musa yana tare da su yana karanta musu littafinsu a taura, sai matan nan ta zo. Tana zuwa ta ce, ya Musa innaka fa'alta bi kaza wa kaza. Ya kai Musa kai ne kai mun kaza, kai mun kaza. Ta jefa masa wannan kalma ta defamation na karakta. Ma'ana ta ɓata masa suna a gaban almajiransa, saboda su ɗauka ba mutumin kirki ba ne. Shi Ƙaruna yana adawa da shi saboda shi annabi ne, shi kuma mai kuɗi. Wannan fa adawa ta daɗe, da adawa da masu mulki da masu malamai. Dole shi sa zaga wani lokacin masu mulki suna neman haɗin kan malamai, saboda su nutsar da malamai a cikin ƙarƙashinsu, kada malamai su dinga wayar da mutane akan ɓatan da suke ciki ko zaluncin da suke ciki. Wannan shine yanzu abin da yake ta faruwa. To haka kuma idan masu kuɗi suka yi kuɗi su ma ba sa fitar da hakkin Allah, suna bijirewa Allah, dole su jawo malamai jikinsu don su malamai kada su dinga faɗar irin halin da suke ciki, sai su siye bakinsu. Falamma qalat dhalika fil mala'i li Musa alaihi salam, a lokacin da ta gaya wa Musa wannan kalma ta cewa kai ne wanda kai min kaza, kai kaza da ni. Annabi Musa kawai sai ya bar gurin, sai ya tashi ya je yi sallah raka'a biyu. Bayan ya yi sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah, Allah ya fitar da shi, sun maƙala sannan ya ce, an shirki billahi, ina haɗa ki da Allah, wallazi farraƙal bahra, Allah nan da ike ta kogi lokacin da mutanen Fir'auna suka biyo ni, na shiga ta tsakiya, su kuma suka shigo suka halaka. Wa an jakun min Fir'auna, kuma ya tseratar da ku daga Fir'auna, tunda duk suna cikin banu Isra'il wanda suka tsira tare da annabi Musa. Wa fa'ala kaza, yace yayi kaza. Lima akhbartani billadhi hamalaki ala ma qulti, ko zaki bani labarin abin da yasa kika yi min wannan? Mata magiya. Kun ji yadda annabawa suke yi, in dai har kissar ta tabbata. Inda wani ne tana faɗa cewa da kin tsoron Allah ki faɗi gaskiya, amma sai da ya fara zuwa ya kai kuka gurin Allah mahalicci, ya gaya masa buƙatar, sannan ya zo gurin ɗan adam ya nemi ya faɗi gaskiya. Haka ake so ɗan adam ya zama. Idan abu ya taso ma, fara zuwa ka faɗi gaban Allah kai kuka, ka nemi mafita a gurin Allah. Cutarki akai, zaluntarki akai, bata miki suna akai, ƙazafi akai miki, sharri akai miki, asara kika, je ki faɗi a gaban Allah ki kuka, ki masa kirari da sunayensa tsarkaka, sunayen da ake tsammani asma'ullahi al'azam ne. Idan kika yi wannan, to Ubangiji zai iya baki mafita, sai kuma ki ci gaba da ɗaukan mataki na sababi. Saboda shi Allah ba abin da ya gagare shi. Bayan annabi Musa ya je ya yi sallah, ya gaya wa Allah, ya zo ya ce mata ta faɗi gaskiya, faƙalat, sai mata ta ce, ama idza nashattani, ta ce to ai shi kenan, tun da dai ka roƙe ni kuma ka yi min magiya, fa inna qaruna a'tani kaza wa kaza wa kaza. Dan Qaruna ne ya bani kuɗi kaza da kaza da kaza, ala an aqula laka dhalik, saboda kawai ne maka wannan kazafin.
wa ana astaghfirullah wa atubu ilai, kuma ina neman gafara, ina neman tuba a wajen Allah. Fa inda zalika kharra Musa lillahi azza wa jalla sajidan, nan take annabi Musa ya faɗi yayi sujjada ta godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Wa sa'ala Allah fi Qarun, ya tambayi Allah cewa Allah ina roƙonka ka halakar da Qaruna. Fa auha Allahu an qad amartul arda an tubi'aka fihi, sai Allah subhanahu wata'ala yayi wa annabi Musa wahayi cewa nayi wa ƙasa umarnin ta yi maka biyayya, yi abin da kake so. Fa amara Musa al-arda an tabtali'ahu wa darahu, to shine sai annabi Musa ya ce da ƙasa to shikenan ki haɗiye shi da gidansa da kowa nasa da dukiyar gaba ɗaya. Fa kana zalika, to sai wannan abin ya faru. To wannan kissa ce kamar yadda na gaya muku, ita kuma kissa da ta zo malamai na tafsiri sukan hakaito ta, kamar ita wannan kissar Abdullahi dan Abbas da Imam Suddi sun hakaito ta, wanda baka da ikon cewa ƙarya ne, ba kuma kada ikon cewa gaskiya ce ta faru, domin kissoshi ne da suke da alaka da tafsirin Alkur'ani, wanda ake hakaito su daga wajen Yahudawa. Da haka wasu daga cikin su za su iya zama gaskiya, wasu kuma za su iya zama kirkira ne. Amma ana iya hakaito su, amma idan sun ci karo da abin da Allah ya ce kai tsaye a cikin Alkur'ani, ana ajiye su, domin Alkur'ani shine gaskiyar da babu ko kwanto a cikin ta. A lokacin shine Allah ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard, nan take sai Allah ya shafe shi Qaruna da gidan dan Qarunan da dukiyar dan Qarunan a cikin ƙasa. Shine Allah ya ce fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin. To yanzu mun ji yanda Allah ya wa dan Qaruna. To shin ina wa'ancan mutanen wanda su kuma suka dinga soya ina ma Allah yi musu baiwa ta kuɗi irin ta ɗan Qaruna, yanzu su me za su ci? Wa'annan mutanen kun tuna su ko? Wa'anda Allah ya ce wa asbaha alladhina tamannaw bakanahu bil amsi yaquluna wai ka anna Allah Allah yake cewa kai qala alladhina Allah yake cewa fa kharaja ala qaumihi fi zinati قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون. To yanzu fa su an ba su lesson, an ba su karatun a gwargwari yanda za su gane. To sai Allah ya ba mu labarin su kuma wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams. Sai ubangiji ya ce wa'anda suka dinga cewa a ba su irin abin da aka ba wa Qarun, suna cewa kai cansu su gashi ba su da abin da yake da shi. Yayin da suka ga an shafe shi, suka ga dukiyar ta lime, shi ma ya lime, sai suka dinga cewa wai ka anna Allah yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Sai suka dinga cewa wai ka anna Allah, kalimatu wai anan wasu malaman abin da suka fassara ta sun ce tana nufin al'ajabi, ma'ana abin al'ajabi. Wannan lamari akwai al'ajabi, dama kamar Allah yana ba da dukiya ne ga wanda ya so daga cikin bayinsa, kuma yake da iko, ashe ba sai wanda Allah yake so ba. To anan idan ka fassara ta da al'ajabi, kenan sun girmama abin ne na cewa wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadi wa qadir. Saboda a tunaninsu a da yanda shi Qaruna inuna soyayyar da Allah yake masa ce ta sa ya bashi dukiyar. Dan haka su kuma banu Isra'ila ne sun biyo annabi Musa, Allah ya tseratar da su daga kogi tare da annabi Musa, suna yi wa annabi Musa biyayya, amma imaninsu bai kai na dukkanin wani girgiza da ta zo su iya take ta soce ba. Da haka komai kankantar abu yana iya girgiza musu. Shi sa za ka aikewa suke da annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sannan lokacin da annabi Musa ya tafi munajati da ubangijinsa, Allah ya ce
ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربي ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك فلما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه saboda me sun riƙi ɗan maraƙi sun ɗauke shi a matsayin Allah saboda su suna ganin to ai ya kamata su ringa ganin wani Allah a gabansu da za su ringa bauta masa su ma to suna da a lokacin suna da na abu kaɗan yana iya canja su da haka wannan sai suka tasiranti da ƙaruna ɗan wannan abin da ƙaruna ya nuna musu na dukiya sai suke gani yake ce musu ai Allah ya fi son sa kuma an bashi ne saboda tsakaninsa da Allah shi ya san dalilin da yasa aka bashi sai suka tasiranti shi yasa suka dinga cewa mu ma ina ma to yanzu kuma sun ga wani abu ya wanda Allah ya fi so kuma Allah ya nitsar ya wanda Allah ya fi so ya shige cikin ƙasa da dukiyarsa gaba ɗaya Allah ya shafe su sai suka ce ashe Allah yana iya bawa wanda ya ga dama da iko dukiyar kun ga wannan ai yayi daidai da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ubangiji subhanahu wata'ala yakan ba da dukiya inna Allah qassama bainakum akhlaqakum kama qassama arzaqakum manzo Allah yace ubangiji yana rarraba akhlaqakum dabi'u naku kamar yanda yake rarraba arzikinku yace ubangiji subhanahu wata'ala kuma yana ba da dukiya liman yuhibbu ga wanda yake so wa man la yuhibbu ga kuma wanda baya so wala yu'til imana illa man yuhib amma imani Allah baya bada shi sai ga wanda ya so yanzu ba ku ga cewa dan Allah masu mulkar duniya arna bane kuna gani fa yanzu yakin Iran ake tsakanin Iran da US Israel waɗanda suke yaƙar Iran ɗin ƙasashen da suke yaƙar Iran gaba ɗayansu ba ƙasashen musulmai ba ne kuma sun fi ƙasar Iran ɗin ƙarfi in ka haɗa su kuma ƙasashen da suke gefe guda na musulmai a tunaninsu da kullum itikadinsu akan wannan yaƙin gani suke yi cewa wannan yaƙi ba shi da alaƙa da musulunci su kuma ƙasashen irin na su Amerika suna ta amfani da kaidi da makirci yanda suke so yaƙin ya juya tsakanin Iran da ƙasashen Middle East na Larabawa su kashe kansu su sannan sai su koma gefe target ɗinsu ya bayu su kuma ƙasashen Larabawa har yanzu suna jin tsoro su iya fitowa su bijire wa ƙasashen Turawa saboda sun fi su ƙarfi sun fi su kuɗi sun fi su tattalin arziki kada su zo su musu murƙushewa sun manta da Allah subhanahu wata'ala da shine man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'an wanda har aka samu an kai wa ɓangaren mai na Saudiya hari da aka kai wa musu hari aka ɗauka Iran ce Iran ta fito ta ƙaryata ta ce ita ba ta da sa hannu akan harin da aka kai wa matatan mai ta Saudiya su kuma Saudiya har yanzu suna ta bincike su gane su waye suka kai musu hari to idan mai hankali ya kalla sai ga in ba Iran ba su waye ake yaki da su a yanzu kaga wa'ancan mutanen ne za su kai wa Saudiya hari ba dan komai ba sai dan in sun kai wa Saudiya hari ta ce Iran ba bangaren camp na sojojin America kawai take kai wa hari ba har bangaren tattalin arzikin su take kai wa hari da haka ba za su yadda ba sai sun rama kaga sun hada su kenan kamar yanda aka ga makami ya sauka na a cikin Turkey a jiya ne ko shekaran jiya shi ma ake so a ce Iran sun harba wa Turkey dan ita ma Turkey ta ce sai ta yi retaliating
to amma su tokin da ike masu hankali ne su ma sai suka duba sai suka ce a wannan makamin ko da a ce na Iran ne to ba nan ya nufa ba, a yanda suka gani ya nufi zai tafi Cyprus ne, in ya je Cyprus zai sauka a camp ɗin turawa na Amerika da Isra'il da yake Cyprus, to ko da ɗin shi ne sai dai in faɗowa yi bisa kuskure, amma ba toki aka nufa ba. Ala ayyi hal, shi kaga yanzu musulmai na duniya ba za su iya fitowa su ce su Amerika yaƙi suke don musulunci ba. Amma kuma ni abin da na yadda cewa ko da ka ce Iran ba yaƙi suke don musulunci ba, to kuma ba za ka iya hana cewa Amerika kuma su kuma yaƙi suke saboda musulunci ba. Domin su musulunci suke yaƙa ido rufe, don in sun gama da Iran za su dawo wata ƙasar, duk wata ƙasa da take da barazana a Middle East za ta iya bawa Amerika matsala ko Isra'il, to ɗaya bayan ɗaya sai sun ga bayanta. Kaga kenan dukkanin su Saudiyan, su Qatar, su Kuwait, ko dai nan gaba za su ƙara mayar da su bayi sama da da, ko kuma su ma su yaƙe su duk su kwace ƙasashen Middle East, kuma duk ba don kowa ba da sunan musulunci. Wannan baya nufin cewa Iran ba ta yi abubuwan da ta yi ba. Iran ta yi ta'addanci, Iran an haɗa baki da ita, an ci mutuncin sunna, an ci mutuncin musulmai, an haɗa baki da ita a gurare daban-daban, wanda sai da ta yi kamar ba musuluncin ba ne a gabanta. To amma kuma ko wannan ba a canja wa tuwo suna. Yanzu fa wa'yanda Allah ya faɗe su ne a Alƙur'ani ƙarara, ya ce la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Ubangiji ya ce kar ku sake ku riƙe su a matsayin masoya, ba za su so ku ba. Allah kuma ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba za su taɓa amincewa da ku ba za su yarda da ku ba har sai kun ba addininsu. To tunda ku haka ne, duk lalacewar 'yan Iran ba su kai lalacewar Yahudi da Nasara a gurinmu ba. Da haka muna goyon bayan Iran ta yi nasara akan Yahudi da Nasara. Sannan kuma muna goyon bayan Allah ya taimaki Iran a kansu. Ko don kar su ƙara samun ƙarfin da za su cutar da ragowar ƙasashen musulmai. Kuna gani sa suka yi sai mu ma yanzu an cire mana dokar blasphemy na cewa in an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa darajarsa, to a cire wannan hukunci na yin hukuncin kisa. To wallahi idan aka bar mutanen nan ɗaya bayan ɗaya haka za su dinga bin ƙasa-ƙasa, dukkan wani abu na doka da take yin favorin ɗin musulunci sai an cire ta. To kaga ya kamata musulmin duniya su gane cewa ba mu da wata rayuwa da ta yi ragowa mutukar za a taɓa mana addini ɗungurungun, a taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce akwai kuma wani abu da ya rage muke jin tsoronsa. In muka yaka lalacewa tamu ta kai lalacewa. Idan ba za mu iya irin na sahabbai mu kare musuluncin ban an taɓa shi, to yau an taɓa manzon Allah ma sai mu shiru, ko kuma shikenan sai mu zama an ce mu cire dokar taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu karɓa mu shiru. To ai ba abin da ya raguwa kenan a cikin addinin namu, mun zama mutanen banza. To saboda haka abin da yasa na kawo wannan, mu ƙara gane cewa Allah yana ba da ƙarfi ga wanda ya so, ga kuma wanda ba ma ya so. Yana ba da dukiya ga wanda ya so, ga wanda ba ya so. Yana ba da arziki ga wanda ya so, ga wanda ba ya so. Amma imani sai ɗan gata a wajen Allah. Shi sa za ku ji Allah in ya tashi faɗan muminai yana ce masa ibadur rahman. Bayan Allah ar-Rahman, Allah yana faɗa musu, ya ibadi kaza, ya ibadi. Ko ya ce wallahu waliyul muttaqin, wallahu waliyul muttaqin, saboda kawai ubangiji subhanahu wataala yana so ya nuna ma cewa wa'annan su ne nasa. Bayan Allah ya ce wa'annan mutane sun yi nadama, wa asbahal ladina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wa ka anna Allah yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir laula amanna Allahu alaina la khasafa bina wa ka annahu la yuflihul kafirun. Sai Allah ya ce tilka darul akhirah.
wancan gidan na lahira, wancan gidan na lahira wanne kenan? Aljanna naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Ubangiji yace muna bada ita ne ga waɗanda su kullum ba so suke su ringa ƙaƙa ba, suna nuna su ne sama da kowa, masu girman kai a ban ƙasa ba kuma waɗanda kullum suke so su yaɗa barna a ban ƙasa ba, nasu ne wannan gidan. Wal aqibatu lil muttaqin. Ubangiji subhanahu wata'ala yace kuma dama ƙarshen aƙibar mai kyau Allah yana bada ita ne ga waɗanda suke jin tsoronsa. A nan Ubangiji yana ƙara gaya mana illar mutum ya dinga jin kullum shi ne sama da kowa. Alamu ne na ba mumini ba ne kai. Alamu ne na rashin cikakken imani. Ɗan aljanna baya jin shi sai ya zama sama da kowa. Ɗan aljanna yarda yake yi shi ba kowan kowa ba ne. Allah ya halicce shi daga turɓaya kuma zai koma turɓaya, za a sa shi a kabari, namansa zai zagwanye, zai zama ƙashi. Dukkanin wanda yake da cikakken imani wannan maganar ba ta gushewa daga cikin kwakwalwarsa. Da haka baya in zai yi ado baya yin ado don alfahari, don ya nuna ya fi kowa. Idan zai sayi mota baya siyanta don tafi ta kowa don ya alfahari. Wannan dukkaninsu yana cikin alladhina yuriduna uluwan fil ard. Malamai suka ce idan ka yi ado ko ka sai mota ko ka gina gida ko ka yi dukkanin wani abu na alata a duniya, to wannan ka yi shi ne bisa ga hududin faɗin Allah subhanahu wata'ala, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Lallai Ubangiji mai kyau ne kuma yana son kyau. Sannan Allah ya gaya mana khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq. Duka iya yin adam, amma da kayi wani abu na irin wannan da niyyar ka fi kowa ka nuna alfahari, to ka koma cikin alladhina yuriduna uluwan fil ardi wala fasad. Shi kuma Allah ya ce wancan gidan waɗanda suke shiga ba sa shiga, waɗanda suke da wannan halin ba sa shigarsa. Malam kaga akwai matsala ku? A'a ka yi adanka ka sa shaddarka, ka sa gezinarka, ka sa filtex ɗinka, ka sa duk abin da za ka sa dan kana jin daɗi ka samu nutsuwa ka yi ado ka fito a cikin mutunci. Amma ya za a yi na sa na fi kowa? Ya za a yi waɗanda suka ganni ba sa ba su ji ƙasƙanci a ransu, ni na fi su ba sa'ansu ba ne ni. To ka irin halin ƙaruna, fa kharaja ala qaumi fi zinati, yana alfahari yana tinkaho. Malam shi sa idan kana karanta alƙur'ani, to ya kamata in ba ka da iyayen da za su yi maka nasiha, to kai fa kana da mai nasiha. Idan kana karanta alƙur'ani, in ba ka da mafaɗi, to kana da mafaɗi. Duk wanda yake karanta alƙur'ani yake sanin fassarar alƙur'ani, to shine cikakken mai mafaɗi. Domin ba inda za a baka ka samu matsala, ba inda za a baka ka kauci, komai an gaya ma a ciki. Shi sa nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda, aka tambaye ta ya ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kana khuluquhul qur'an. Shi manzon Allah ɗabi'unsa rankatafaf alqur'ani. Yi nayi bar na bari, to dai manzon Allah yake ta alqur'ani ne. Duk abin da Allah yake so a alqur'ani shi yake, duk abin da Allah baya so baya yi. Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Malam sai Allah ya ce mana من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. Ubangiji bayan ya gama mana wancan bayanin, sai kuma Allah ya kawo wani abu na garaɓasa da Allah yake ba wa mutane don ya sa su aljanna.
ina ji kuna da masaniyar faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace kowa zai shiga aljanna sai wanda baya so. Sahabbai suka ce ya Rasulullah to wane ne baya so? Sai shayi wanda ibi ni to shine yake so, wanda ya kauce wa tafarki na to shine baya so, amma wanda ya bi ni to wannan shine ya zabe shiga aljanna. Wannan hadisin idan da za ku ga yadda Allah yake mu'amalantar mu a cikin Alkur'ani, anan za ku ƙara gane kowa zai shiga aljanna sai wanda baya so. Da Allah ya tashi sai ya ce man jaa bil hasanati falahu khairun minha. Duk wanda ya zo da kyakkyawa guda ɗaya to za a bashi sama da wannan kyakkyawan a wajen Allah. Wa man jaa bis sayyi'ati, duk wanda ya zo da mummuna guda ɗaya fala yujzal ladina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Ubangiji ya ce ba za a yi masa sakayya ba sai irin abin da waɗanda suka yi imani, yujzal ladina amilu sayyi'ati, waɗanda suka yi aiki munanan nan to ba za a saka musu da wani abu ba face irin mummunan aikin kawai da suka yi. Wannan ya nuna cewa yanzu idan na baka naira 1000 to Allah zai iya ninka min ladanta so 10,000 so 700 zuwa kuma ninkin baninkin din da Allah ya ga dama. Kuma kakku manta fa idan fa an je za a shiga wuta da aljanna skeli ake sawa. Faman khaffat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man saqulat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Allah ya mana tsari. Shi sikelin da ake sawa ana fa saka shi ne, wannan ladan da Allah yake faɗa da shi ake sawa. Ka ce kayi aiki ɗaya an ninninka ma, kayi ƙaramin aiki an baka guda ɗaya. Malam in kana lissafawa sai kaga insha Allah za mu shiga aljanna. Sai kaga zunubin da mutum zai yi su kamo ayyukansa munana suna da yawa, to dama su muka fi ma. Allah da hikimarsa ya san su muka fi, sai ibarsu a ɗaiɗai. Da a ce shi ma zunubi ninninka shi za a yi, da kana ganin za mu shiga? Amma saboda ana son mu da rahama, Ubangiji ya ce rahamata ta fi ƙarfin fushina. Wallahi malam banda wannan da dukkaninmu muna cikin garari, amma sai ɗauko kamar yadda ya tabbata hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce idan kai man hamma bi hasanatin fa amilaha falahu hasana. Idan yanzu nazo ina so na yi aikin alkhairi sai na yi aikin alkhairi, to za a bani wannan ladan a nan kamu. Idan na taso zan wa aikin alkhairi sai ban yi aikin alkhairin ba saboda wani dalili ya hana, to sai a baka ladan wannan aikin alkhairi. Idan ka taso za ka yi aikin zunubi sai ka aikata, za a baka zunubi ɗaya ne kawai. Idan ka taso za ka aikata zunubi sai ka fasa saboda tsoron Allah, shi ma sai a baka lada, sai a baka shi ma ladan rashin aikata zunubin. Ya ikhwan, dan Allah ku ji wani adalci na Ubangiji. Shine za ku ji Allah yana ta faɗa man ja'a bil hasanati, wani gurin Allah ya ce falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujzal ladina amilu sayyi'ati man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'i yawma idhin aminun wa man ja'a bis sayyi'ati fakubbat wujuhum fin nari hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Wannan fadi yana daga cikin baje kolin Allah dan kada mu shiga wuta. Sannan kuma da aka ce maka asharu amthaliya, yazo a cikin hadisi Allah ya ce ila sab'atu mi'ati da'ifin, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Goman nan ita ma ta tafi zuwa 700. Allah kuma can ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Ubangiji kuma yana ci gaba da ninninkawa ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne masani. To dan Allah ya kuka ji wannan. Saboda haka dukkanin wanda ya shirya zuwa ya samu adalcin Ubangiji, ya samu aljanna, to in ya shirya da ya samu, ba shi da wata matsala da izinin Allah. Idan ka shiga wuta, to taurin kanka
da rashin fahimtarka da rashin bin Allahnka ya kai. Amma idan ka kwatanta duk yanda zaka kwatanta, in Allah ya da duk gaba ɗaya mu za mu shiga aljanna. Sai Allah ya ce mana me? إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. To yanzu nan Allah ya dawo yin magana da annabinsa alaihi salatu wassalam cewa innal ladhi farada alayka alqur'ana, lallai wannan wanda ya saukan ma da alqur'ani. Farada alayka alqur'ana, malaman tafsiri suna da bambanci. Wasu sun ce farada alayka alqur'ana abinda take nufi shine wanda ya saukan maka da alqur'ani. Wasu sun ce farada alayka alqur'ana wanda ya wajabta maka umarni da suke cin alqur'ani na azumi da zakka da hajji da yinayi, shine farada alayka alqur'ana. Amma duk an ka dauki ma'anar guda biyu, duk tsakanin su akwai talazum. In ka ce wanda ka ya saukan ma da alqur'ani za ta fassara ma wanda ya farlanta ma hukunce-hukuncen, saboda in an saukar da alqur'ani, qur'ani yana kunshe da hukunce-hukunci, akwai talazum a cikin ma'anarsa. Laraduka ila ma'ad, lallai wannan wanda ya farlanta ma alqur'anin zai dawo da kai zuwa makoma. Wacce ce ma'ad din? Shi ma sai aka samu saɓani. Wasu malaman suka ce yana nufin zai dawo da shi zuwa gare shi ranar alkiyama, zai mutu kenan. Wasu malaman suka ce a nan Allah yana so ya manzon Allah bayani ne akan kamar yadda aka fitar da kai daga Makka, zan dawo da kai zuwa Makka, wanda kuma sai da Allah ya cika masa burinsa lokacin fathu Makka. Tunda yana ɗaya daga cikin dama ƙalubalen da manzon Allah ya fara fuskanta shine tun kafin manzon Allah ya aiko shi a matsayin manzo, aka gaya masa za a fitar da shi daga Makka. Lokacin da Waraqatu bin Nawfal, Nana Khadija ta dauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shi, manzon Allah yana cikin damuwa cewa gashi ga dan uwanka, kai masa nasiha, kai masa ka fadakar da shi ga abin da yake ciki. Waraqatu bin Nawfal yace ai kai ne wannan wanda zai zo manzan nan da Allah zai aiko, wanda al'ummarsa za su fitar da shi. Idan da Allah zai raya ni, da na taimake ka zuwa wannan lokacin. Sai manzo Allah ya mamake ce awa mukhrijiyahum, wai yanzu za su fitar da ni? Saboda manzo Allah yana ganin shi dan gata ne, gashi shi ba Quraishi, gashi Banu Hashim, gashi dan gata, gashi baya rigima da kowa, gashi ma al-Amin ake ce mai. Sai mamaki, wai akwai ranar da za su kore ni daga Makka? Yace ai babu wanda zai zo da abin da ka zo da shi face mutanensa sun cutar da shi. Wasu malaman sun ce anan Allah ya fassara cewa laraduka ila ma'ad, ubangiji zai ƙara dawo da kai Makka kamar yanda suka fitar da kai. Sai Allah ya ce qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda. To ka gaya musu ya annabin Allah, ubangijinka shine wanda ya san wane ne mafi sani ga wanda izo da shari'a, ya kuma san wane ne wanda ya ƙaryata ka da wanda ka zo da shari'ar, wa man huwa fi dalalin mubin, da kuma wanda yake kan bata, wanda shi Allah subhanahu wataala ya san shi batacce ne. To ka gaya musu. Anan Allah yana magana ne da annabinsa alaihi salatu wassalam. Zai dawo da shi Makka ko kuma zai dawo da shi zuwa gare shi bayan ya, wanda idan muka duba faɗin Allah a cikin suratul Fath, ita ma tana iya ƙara taimakawa ra'ayin waɗanda suke ganin cewa wannan Allah subhanahu wataala yana nufin zai dawo da shi Makka. Saboda wanda suka fassara ta da ranar alkiyama sun ce abinda suke nufi da ma'ad anan shine Baitul Maqdis. Shi kuma Baitul Maqdis shine mahshar, ranar inda za a tashi alkiyama, inda mutane za su tashi za su yi wannan taron na alkiyama.
To amma kana so yanzu ka haɗa wa'annan dalilan guda biyu, za ka iya cewa ai dama komawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma zuwa Makka ai alamu ne na tashin alkiyama. Haka ne mana. Saboda haka in an ce laraduka ila ma'ad ya komar da shi ma'ad Makka, to ya komar da shi hanyar zuwa gare shi ya dawo alkiyamarsa ta tashi. Tunda wata rana Umar ibn al-Khattab Allah ya kara masa yadda ya tara manyan shehunai da suka je Badar. Har suna gunaguni suka ga an kawo Abdullahi dan Abbas kusa da shi. Ga su manya ga Abdullahi dan Abbas karami a cikinsu. Suna ganin su ma fa suna da ƴaƴa sa'annan Abdullahi dan Abbas. Ya akai su ƴaƴan ba a kawo su amma shi Umar dan Khattab yana shigo da Abdullahi dan Abbas cikinsu suna gunaguni. Rannan sai Umar dan Abbas sai ya zo ya karanta, Umar bin Khattab sai ya karanta wannan sura, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Shi ce me za ku iya cewa akan wannan? Sai suka ce duk shekunan da suka je Badar sai suka ringa cewa wannan ayoyi suna nufin lalle Ubangiji zai taimaki addini, kuma za a dawo wata rana za mu buɗe Makka, kuma addinin musulunci zai yi nasara, za a yi ta shigowa. Wannan shine ma'anar ayar. Sai ce da Abdullahi dan Abbas, kai kuma me ka fahimta akan wannan ayar? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce abinda na fahimta wannan ayar tana magana ne akan kusantowar ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya ce wallahi ban fahimci wani abu ba sama da abin da shi ya fahimta. Tunda idan Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fath, addini ya cika, nasarar Allah ta sauka, an buɗe Makka, wanda suka kori manzo Allah sama yanzu ya dawo Makka. Mutane sun shigo suna ta shigowa addini afwajan. To me ya rage wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya gama aikinsa. Da haka sai koma gurin ubangijinsa. Saboda haka wannan sai ya nuna cewa dunuwi ajli rasulillahi take nufi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai suka daina korafi, sun yarda duk ran da za a shigo da Abdullahi dan Abbas, domin walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilin. Idan kaga yaro karami da ilimi to kakka dauke shi yaro, ba shi girman ilimin, sai ya zama yaya ne shi da ilimin ba da shekaru ba. Shi falala ta Allah yana iya bada ita ko da kuɗi ko da ilimi ko da mulki. Duk wanda Allah ya ba wa ɗaya daga ciki to kakkace sai ka kaskantar da shi, ka yadda da wannan abin. Shekaru ma su ma tasu daban, kuma wa'annan su ma tasu daban. Sai suka bari ake shigo da Abdullahi da Abu. Saboda haka dukkanin fassara za ka iya fassara ta, duk za ta iya bayar da abu guda ɗaya. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. Ubangiji ya ƙara fuskanto manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitabu. Ai baka kasance kana zaton cewa akwai ranar da za ta zo za a saukan maka da wahayi na wannan littafin ba. Tunda kafin Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san shi za a aiko a matsayin manzo ba. Allah ya ce walakin rahmatan min rabbik. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sai dai anan Allah yana so ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitabu walakin rahmatan min rabbik illa rahmatan min rabbik. Anan istisna'i ne, ko dai ya zamanto istisna'i munqati ko ya zama muttasil, kuma dukkanin ma'anan in ka dauka yayi daidai. In ya zama munqati zai zamanto walakin rahmatan min rabbik,
wama kunta tarju an yulqa ilaykal kitabu illa rahmatan min rabbik ay walakin rahmatan ay baka yi tsammani za a aiko ka ba amma dai sai dai Allah ya aiko ka ne saboda ka zama kai rahama akan kanka ya aiko ka sannan kuma bayinsa su samu rahama saboda sababin aiko ka kuma haka ne malam yau da Allah bai saukarwa da manzon Allah alqur'ani ba da ya sunan mu yau da manzon Allah sallallahu alaihi bai zo a matsayin manzo ba da ya sunan mu wannan littafi da muke karantawa ya canja mana rayuwa ya dora mu akan haske ya cire mana damuwa ya cire mana rashin tabbas ya ba mu kwanciyar hankali kuma ya zama guidance ya zama mana constitution da rayuwar mu take tafiya akai sannan duk wani abu da izo mana na rudani manzon Allah ya fitar mana da shi tun yana da rai ya dora mu akan hanyoyi shi yasa yace taraktakum ala mahajjatil bayda layluha kanahariha la yazigu anha illa hali na bar ku akan wata hujja fara kalsal daranta kai ka ce ranar ta ne duk wanda yake kanta ba zai halaka ba kaga manzo Allah yayi mana shi sa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah yake faɗa cewa manzo Allah ba aiko ka ba sai dan rahama ga mutane to anan ma gashi Allah ya faɗa ya ce walakin rahmatan min rabbik fala takunanna zahiran lil kafirin ubangiji ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kar ka zama mai taimakawa kafirai a duk inda suke ka saba musu kai sabani da su kada ka zamanto su haɗa kai da kai ta kowane ɓangare inda abin wannan Allah yana baɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne amma ba shi yake nufi ba mu ake nufi dukkanin ayar da kaji Allah yau manzon Allah ya ce fala takunanna minal mushrikin ba da shi yake ba ta'ridi ake yi jirwaye ne mai kamar wanka ba manzon Allah ake ba kai da kake bin manzon Allah umarnin akan ka yake aiki domin shi manzon Allah ya san ba zai yi kafirci ba wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da muka gane cewa duk lokacin da Allah ya wa manzo Allah umarni to in dai ba an samu wani dalili a gefe da yace khususiya bace to dukkanin bayi sun shiga cikin wannan umarnin sannan Allah ya ƙara ce masa wala yasuddannaka an ayatillah ba'da iz unzilat ilayk kuma kada ka yadda wani abu ya kawar da kanka akan ayoyin Allah bayan an saukar da su gare ka Allah ya ce wala takunanna minal mushrikin to kun ji irin su kada ka saki ka zamanto daga cikin mushrikai wannan ma duk ana gaya wa annabi ne amma mu ne cikakkun wa'anda ake yi magana da ayar manzo Allah ya ji tsoron Allah Allah ya riga ya gama magana akan sa ya ce innaka la'ala khuluqin azim manzo Allah ai kaga an gama kuma wanda yake bishara ya dinga yi da aljanna mutun yana duniya wana fil janna wana fil janna wani fil janna wani fil janna saboda kan mu kalubalen da wannan ayoyi suke magana akan mu suke magana la takunanna minal mushrikin Allah yana faɗa yana sa nunu taukid saboda hatsarin yadda ka zama mushriki kafin ka mutu shi sa Allah yake sa nunu taukid kada kai ka sake ka zama mushriki wata ayat zaka ji Allah ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun saboda wallahi hadarin da mutum zai fada in bai mutu a musulunci ba karami bane asara ce da nadama da kuka da bashi da ƙarshe kisa duk abin da iso Egypta yana da alaka da tauhidi ka dauke shi da muhimmanci kar ka yi wasa da shi kar ka yadda ka dinga sakaci da lamarin tauhidi shine kar zai sa ka mutu babu imani idan an zo magana fiqhu wannan dan ka dan yi wasa wannan wani abu ne daban za a iya samu matsala ce an yi sabani ko amma tauhidi kadaita Allah da ibadarsa kadaita Allah da rububiyarsa kadaita Allah da sunayensa kadaita Allah da yi masa biyayya shi kadai kar kai wasa da su ka zama very strict saboda yanzu nan zaka iya sauka daga kan wannan ka fada wannan an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam menene yafi kowane girma a cikin zinubai manzo Allah abin da ya fara faɗa cewa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa ta kowace fuska ka sanya wa Allah kishiya ku duba gafarar ubangiji malam inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah duk ba haka yake faɗa ba
amma da ya tashi cayi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalika, saboda tsananin tsanar shirka da Allah ya cayi zai iya gafarta komai amma ban da shirka. To kaga komai in ka je da shi za a iya ciro mutum daga wuta ko da an sa shi ya da aljanna, amma ban da shirka. Ita sunanta khalidan fiha, khalidina fiha, wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahum wa adda lahum. Wanda ya mutu da shirka shi matsalarsa kenan, ba rana bare wata. Allah ya mana tsari, lokaci yayi ko sauran mu aya bi ma mu gama surar, to zai mu bari sai gobe ma karasa sai mu shiga wata surar. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ubangiji subhanahu wataala ko tuntuban harshe Allah ka yafe mana. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka shiri mu, Allah ka shiri bayan mu. Hali da muke ci na kunci Allah ka yaye mana, abin da yake ya dame mu Allah ka yaye mana, abin da yake ya fi karfin mu Allah ka samu fi karfin sa. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka ba mu arziki mai amfani, Allah ka sa mu raba da duniya lafiya, Allah ka sa mu raba da iyayen mu lafiya, Allah ka kare mu daga sharrin mutum, sharrin shaytan, cutukan zamani da suka yawa. Ubangiji Allah ka yi mana tsari da su, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka albarkaci kasuwancinmu, Allah ka albarkaci iliminmu, Allah ka albarkaci rayuwarmu, Allah ka inganta mana lafiya. Allah wannan wata mai albarka Ubangiji Allah ka datar da mu a cikinsa, Allah ya sa muna daga cikin yantattun bayinka a cikin wannan wata, Allah ka karɓi ayyukanmu na alkhairi da muke yi a cikin wannan wata mai albarka. Ubangiji wannan zama da muka yi na karatun Alkur'ani muna tawassali da shi, Allah ya samu daga cikin waɗanda Alkur'ani da azumi za su cece su a ranar alkiyama. Allah ka samu daga cikin bayinka masu tsoronka, Allah ka samu daga cikin bayinka masu tagomashi da samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka azurta mu da istiqama, Allah ka azurta mu da istiqama, Allah ka azurta mu da istiqama. Mamatan mu da suka mutu, iyaye da kannan iyaye da kakanni da kakannin kakanni da malamai da malaman malamai, Ubangiji Allah ka yafe musu, Allah ka sa kabarin su ya zama rawdatan min riyadul janna. Wayanda suka mutu kuma na musulmi su ma Allah ka yafe musu. Ubangiji muna roƙonka, Allah ka saka dukkanin masu yin hidima da wannan karatu da alkhairi, da masu ɗaukan wannan karatu, da masu yaɗa shi, da masu ɗaukan nauyinsa a sa shi a wasu kafafe na yaɗa labarai. Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Ubangiji mun roƙe ka Allah mu ma ka ba mu ikhlasi, Allah kuma ka karɓi aikinmu, Allah ka karɓi aikinmu, Allah ka sa shi daga cikin ma'auni na kyawawan ayyukanmu ya rabbal alamin. Allah wannan wata da yake gudu, abinda muka samu da farkonsa Allah ka karɓa daga gare mu, wanda muka rasa samu Allah ka ba mu lafiya da azama da juriya na samun abin da ya dace a ragowar kwanakin wannan wata mai albarka. Ubangiji duk in mun gama kuma Allah ka karɓa daga gare mu, Allah ka karɓa daga gare mu. Mamatan ma Allah ka yafe musu. Akwai waɗanda muke zuwa tafsirin nan da su a cikin mata, waɗanda suka zo tun waccan shekarar da wata shekarar, wasu duk shekara in suka zo sai mu ga wasu an ce babu su sun mutu. To yanzu akwai wannan shekarar ma wata mun fara tafsirin da ita, bayan mun fara da wajen kwana 7 ko 8 ko 9 tana zuwa lafiya ita ma kuma sai aka ji budurwa ce, sai muka ji ita ma kawai an ce ta mutu. To Ubangiji ita ma Allah ka yafe mata, Allah ka ba ta aljanna. Da dukkanin waɗanda suka mutu Allah ka yafe musu. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa 'ala al-iman wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin 'anna ighfir Allahumma lana wa liwalidayna wa limashayikhina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ayyamu Allah ya musu albarka, Allah ya sa mu haddata alqur'ani ne, in sun haddace kuma Allah ya sa su yi aiki da alqur'anin, da mu da su Allah ya sa ƙarshen mai kyau ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.